Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwanmu na wannan group mai albarka Satoshi ƙanin Bitcoin. Naku ne dai Muhammad Musa Abba. Insha Allahu, kamar yadda muke cewa muna ɗan shirye-shirye, mun buɗe YouTube channel da wannan sunan group namu mai suna Satoshi ƙanin Bitcoin, wanda in Allah da kamar yadda muke taimakekeniya dai tsakaninmu a wannan group namu, za mu ci gaba da ɗaura abubuwan da suka dace. Saboda kamar dai yadda aka sani, akwai wayanda kamar ni suke kusan za mu ce dai da mining ne, wani ma da mining na Satoshi nan ne ma ya fara ta'ammali da cryptocurrency. So insha Allah za mu ci gaba da kawo update a hankali, wanda har zuwa lokacin da shi Satoshi zai shiga kasuwa, da yadda za a yi transfer nashi daga mining app ɗin zuwa kasuwa successfully ba tare da an samu matsala ba, da yadda za ka converting nashi zuwa USDT, ka ɗauke shi daga MetaMask, tunda da MetaMask wallet za su yi amfani, ka kai shi wani kasuwa ko Binance ko Bundle ko ga sunan dai kasuwanni da dama na cryptocurrency, yadda za ka sai da abunka sannan kuma ka mai da shi zuwa kai P2P nashi, ka mai da kuɗin account naka. So kamar yadda kuka sani, akwai abun ba wai dole, akwai step by step wanda dole kana buƙatan ka sani kafin, ba wai kawai musamman yanzu ana cewa Satoshi zai shiga da dala dubu, dala ɗari, dala 3,000 babu. So yanzu in ya shiga da wannan kuɗi mai yawan, so akwai ƙalubale sosai na ka ɗauke shi kai shi wani wannan, saboda akwai kasuwan da still ita ma tana da adadin kuɗin da za ka iya transaction a ciki. Misali Binance, kai sabuwar register, akwai adadin da za ka iya transaction, akwai wanda in ya wuce ba za ka yi ba. Still ba zai yiwu kuma don misali ya kai dala 100,000 kaza kawai ka je kawai ka kai shi Binance ka sayar, ka ce za ka kawo shi account naka na banki ba. In ka saka abun da ya kai misali miliyoyi kaza cikin account na bankin naka, dole gwamnati za ta tuhume ka, saboda ina ka samu wannan miliyoyi da sauransu, akwai limit. So kun ga duka wayannan, musamman 'yan uwana wanda yanzu ne muke kusan wannan shine farkon mu, dama ba wai muna ta'ammali da ita kasuwan cryptocurrency ba. Insha Allah wannan channel din zai taimaka mana sosai, kasancewa duk abun da aka yi shi a WhatsApp dole gaba dai zai ɓace. To amma in a Telegram ne, in a YouTube ne, insha Allah an ɗaura bidiyon yana nan anytime. Sannan kuma ba wannan banda wannan ma, insha Allah dai da wasu abubuwa ƙanana da ya shafi cryptocurrency za mu ringa tattaunawa, yanda za ka buɗe exchanges da kai KYC nasu da dai sauransu dai ƙanana, saboda already muna da manya-manyan malamin cryptocurrency a YouTube wanda sun koyar da Hausa ba za su irgu ba, kuma sun yi abubuwa da dama, Allah ya saka musu da alkhairi. But still akwai 'yan ƙananan abubuwa da wanda insha Allah, musamman irina wanda yanzu muke kusan da mining ɗin ne muka fara crypto ɗin, insha Allah zai taimake mu sosai da sosai insha Allah. So muna fata za a bi shi wannan link ɗin da za mu ajiye na wannan group namu na Satoshi ƙanin Bitcoin, a yi subscribing da liking, saboda duk lokacin da aka ɗaura bidiyo insha Allah za mu gani, sannan kuma za mu ringa sharing na bidiyon in dai abin da ya shafi Satoshi ne zuwa wannan group ɗin namu, don mu gudu tare mu tsira tare. Still kuma sauran groups da muke da shi za a iya sharing wannan bidiyon, saboda baka san waye zai amfanar ba. Yauwa za a iya sharing, ko kuma downline naka wanda ka wannan nasu, za ka iya musu sharing videos ɗin su ma don su bi ko wani update muka kawo. Insha Allah har bayan shigan Satoshi kasuwa, duk wani news ko kuma wani update game da shi dai za mu ci gaba da bibiya, saboda in ya shiga kasuwa ma still akwai, za mu zo mu yi holding. To kaga wani dole dai wannan shawarwari ya za a yi don dai a gudu tare a tsira tare. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ba mu sa'a, Allah kuma ya
ba wa kowa rabon shi a wannan duka minings da muke yi, da wanda suke already suna cikin kasuwan trading suke yi ko holding suke yi. Duk dai Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.